ita alamomi ne nake guje ta. An taɓa kawo mana wata mata ta zo ofis kawai ta fashe da kuka. Na ce, me ya faru? Ta ce, malam na zo ne da Allah ya yi iyaka da wata mata. Na ce, me ya faru? Ta ce, wallahi malam tun muna secondary school muke lesbian da ita, ni na tuba ita ita ƙyale. Ta ce, kuma abin kamar tsari, ga shi na yi aure, amma duk sanda ta zo gidana sai mun yi wannan abu. Ta ce, na je Makka, na yi umara, na yi dawabi, na yi sa'ayi, na yi kuka, Allah ya raba ni da matar nan. Ce amma Allah da lafiya sai ta yi wa siyayya ta 200 ta kawo gida. Ce da shi a ji a yi mota. Aka ji a nan mota ya tsigigiya ma nan gaba ka bushe ta gaba. Na ce, kin san wannan? Ta ce, ina san ta, na ce, ya sunan ta faɗa, ya ce maimai ta abin da ya faɗa game da ita ta maimai ta. Na ce, to da Allah, ki ba wa Aziza muke yanzu ba sai mun gama wannan. Kwanci ku bata. Ta ce, ba ta san kawa da ke. Ba ta san ta sake buga wayarta, ba ta san ta sake zuwa gidanta, ba ta san ma ko ya samu sake. Saboda haka kafin ku yi cike ko ba ta da ita, nace zurfin ku a nan amma yau muna gudun shi akan ba ta wa ku shafa a gidan. Sasa da tsakanin al'umma muke amma mun yi da wannan kamancen na ku bata shi. To muna tsakan wannan sai gwamna ya kira ni, sai na tafi ofishin gwamna. Sai aka buga abin waya aka ce ga shi can a hukumar Mutanis ba ana ta faɗa an turo wasu ƙarci sama da 20 wasu zo su fitar da ita da ƙarfi daga cikin ofishin. Ai ku sun ba da labarin su. Yana ga mu ne ba. Wai a ce ha kungiya gare su da lauyoyi da masu kare su da masu goyon baya kuma wannan ita ce ashe dukkan ta ciyaman na ƴan lesbiyar na Kano. Akwai ciyaman akwai sakatare shekara da ake sake zaɓe. Da wannan musifa tana nan tana yaduwa tsakanin mata musamman makarantun kwana da manyan makarantu. Wannan ya sa dole gwamnati ta ba mu dama muka kafa wani strong committee wanda yake bi makarantun kwana na maza da mata ana fadakar da su da illolin waɗannan abubuwa. Kuma akwai manyan mata masu riƙe da muƙamai da kuɗi waɗanda suka shiga wani haka suke lalata na ƙasa. To wannan shi ne abu na biyu bayan zina. Na uku, ƙato na neman ƙato. ‘Yan duwatsu, ko da azumin nan wani ya zo yake cewa ya rubuto takarda cewa shi an jarabce shi da sha'awar namiji, ba ya sha'awar mace. Kuma wani abokinsa ne ya saka shi a cikin wannan harkar ta hanyar sa masa kilin na biyu ƙato na neman ƙato. Daga nan kawai sai sha'awar mace ta ɗauke masa yake sha'awar ƴan uwansa maza. Irin waɗannan suna